Wala jama'a ku rika lura da status story da yara suke sawa a WhatsApp. Mafi yawanci abin ya fa shigo lungu da saƙo wallahi ko ina an kaje za ga yayan mata nan masu wannan ɗabi'ar. Mace ta nemi mace saboda hauka da jahilci da jakanta da dodewar basira. Ga namiji ga mazaje nan haba kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ina mai bada shawara ga iyaye. Shi isa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kyakkyawan abun koyi a gare mu. Duk abin da rayuwar Annabi Muhammad ranka ta kaf ilimi ce, koyi ne, abun koyi ne. Haba malam. Shi isa wani lokacin bana ganin baiken malamai 'yan gargajiya waɗanda suke aurar da 'ya'yansu suna yara shakaf ba ma su gama zama 'yan mata ba. Shekara 13 sai ga wani aramma ya aurar da ya shi, sai a ta zagin ana cewa ai irin waɗannan malaman ba su da wayewa, ai ba su da ilimin boko, ba su san zamani ba. An cuce ta wallahi. Wani tsoho aka bata ko wani almajiri aka bata ko wani kaza aka bata. So yake kare mutuncin ahalinsa, so yake kare mutuncin addinin musulunci. Kai so kake yaka ta bulaga ta rika ta je duk an gama lallalube ta je an gama jagwalgwala ta tukunna za ka zo ka caka wani. Wannan shine, that is what is happening nowadays. Wannan shine abin da yake faruwa. Iyaye ku daina kai ƴaƴanku haya institution. Ƴarka tana yin kandi, kai ƴarka tana JS3 kaga ta fito tana taku da ƙyar, kaga ta ce ke ya ne in ba ke. Akwai wani wanda ya gani ke ce yana so ai dama akwai ko babu akwai to ya fito, babu babu, je ka duba a dangi ƴaƴan uwanka ko ƴaƴan abokanka akwai wani kace to ba ga yarinya fa kaza ba abin kunya bane addini, ba abin kunya bane, halal ne halal ne, ba abin kunya bane, abin alkhairi ne. To ba ga ƴata nan shekarar ta 13 kada a ce yarinya ce yanzu. Astaghfirullah alazim, zamani ya zo, subhanallahi. Yarinya ma ya ga ta shekara 10 ka ganta dam yar shekara 10 ba ballanta ne shekara 13 ta yara ƴan mata suna shekara 13 a ce tana da ɗa tana bari ishiru. Haba jama'a, me yasa muka sa son zuciya a zuciyarmu? Me yasa muka sa son duniya a zuciyarmu? Nawa za ta samu in ta yi bokan? Ai da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Waɗanda suka yi bokan ma yanzu miliyan nawa ne a ƙasa ba aiki. Wallahi boko dai dan kuɗi ake yin boko, ba wani dan ilimi. Ai za ta yi boko ne saboda in ta je gidan mijinta kan mijin ya rena ta, karwa to ba dole ya rena ta ba dama. Ta je ta gama zubar da mutuncinta, dole ya rena ta. Ba wannan ba hujja bace. In miji mutumin arziki ne, dan arziki ne, ya san haƙƙin matarsa, ya san nauyin matarsa, ya san welfare din matarsa. Ba wai sai ta je ta yi aiki ba, ta zo tana competition da shi, ya zaro 1,000 ta zaro 10,000. Ba sai ta yi haka ba. Tana ɗauka albashi yana ɗauka, ba nan take ba, an danne bodari kai. Jama'a mu rika nema wa ƴaƴanmu, mu rika shirya wa ƴaƴanmu rayuwa mai kyau. San zuciya da muka zo muka sa a zuciyarmu, muka ɗau ɗabi'ar da ba tamu ba, ya kai mu ga halaka, ya kai mu ya ji ya baro mu, kuma ba mu ga amfanin haka ba. Ga yanan dis kaga arama ga kayan aiki dukiya Allah tara mai yana neman mata aure sai ya fara tantama. Arama kaga wani fitaccen alhaji ya fito iya neman aure